Jama'a masu kallon sauraren mu assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da wannan sanarwa da ta fito daga ma'aikatan ministan tsaron ƙasa. Ita wannan sanarwa ta tabbatar da cewa a ranar jiya 'yan ta'adda sun kai wani ƙazamin hari a Tabatal kusan iyaka da ƙasar Mali. Harin ba shakka a cikinsa sojojin Nijar 29 suka rasa rayukansu yayin da wasu biyu suka samu munanan raunuka. Sannan ta tabbatar da cewa har ila yau sojojin sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda gwamman 'yan ta'adda, kana suka kona ko suka lalata wasu motunan su 15 tare da karɓo bindigogi da harsasai masu ɗimbin yawa. Da sunan shugaban ƙasa, haka zalika shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa General de Corps d'Armée Salifu Modi ya isar da ta'aziyyarsa zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amnan arzikin sojojin da suka rasa rayukan nasu, yayin da su kuma waɗanda suka samu raunukan ministan ya yi musu fatan Allah ya koro musu sauki. Tuni dai gwamnatin ta keɓe kwanaki 3 na zaman makoki a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. To a fadar shugaban kasan kuma mu sanar da ku cewa shugaban kasan bugu da ƙari shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP General de Brigade Abdurrahman Chani a ranar yau dinnan ya gana da jakadan ƙasar Rasha da ke aiki a nan Nijar. Hulɗa tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar Nijar na daga cikin muhimman batutuwan da suka tattauna a kai. Daga nasu bangare, Prime Minister shugaban gwamnatin kasar nan Ali Muhammad Lamin Zen ya gana da kungiyoyi daban-daban na farar hula, kungiyoyin 'yan kasuwa, malamai da dukkan sauran kungiyoyin al'umma na kasar nan. Ya tattauna da su akan halin da kasar Nijar ke ciki, musamman irin yadda al'amura ke tafiya a halin yanzu. Ga dai karin bayanin da shi kanshi Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen ya yi a wajen wannan taro. Dalilin taron mu na yau shine mu ba ku sanarwa yaya muke ciki da ECOWAS, wannan kungiya ta Afirka ta yamma wadda kasanmu take ciki tare da kasashe guda 14. Tunda wannan juyin mulki ya samu, sun addaba mu takunkumi wanda ba a taba ganin inda aka sashi a cikin kasashen duniya, har ya kai inda abincin da za a ci da maganin da za a sha, daidai ga wutar da za a sha a yi aiki a cikin likita, ko 'yan kasuwa su bar abubuwansu a cikin firji, duk wanda suka zo suka katse su. To sharaɗi guda 3 ne suka ɗora mana. Na farko shine mu bayyana yardanmu a zamna a tattauna da a samu sulhu. Sai ya zamanto sulhun nan tun da wuri ma shugaban kasa ya ce tilasta ne a zama, tunda shi sulhu abu ne na alkhairi, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana a cikin Qur'ani sallallahu. A bisa wannan sharadi na fari, kowa ya ga zawar shi wanda aka wakilta tsohon shugaban kasa na Najeriya da sarkin musulmi na Sokoto da shi shugaban wannan kungiya ta ECOWAS da ake cewa sai yawo sun zo mun tattauna da su. Malaman Nigeria duk wanda suke kowa ya san su a duniya, duk ɗariƙoƙi da sauransu ba su taɓa haɗuwa da kansu suka gaya mana a ce wannan ɗan izala ne ko ɗan tijaniya ko ɗan ƙadiriya, a ce sun haɗu dalilin Nijar suka haɗa kansu suka zo suka samu malamanmu a nan gaba ɗayansu suka zo aka zamna aka tattauna da su. Bayan malaman Najeriya, sarakan Najeriya suka haɗu su ma suka kawo goyon bayansu, masu hannu da shuni na Najeriya, hatta sojinansu. Aka tsallako aka zo ƙasanmu, sarakanmu, kowa ya ga sarki inda ya rika zuwa wurin tsahin shugaban ƙasa a nan, gidan Mamman Usman da gidan Sani Jumbo da duk sauran wanda suke suna ya je da kanshi, mun gani kuma duk koma hudu ba mun gan ku kuna yi, kuna nema a nemi sulhu. Kenan sulhu wannan sharaɗin na nahari mun cika shi. Sharaɗi na biyu shine
idan suka zo a ba su hanya za su je su ga tsohon shugaban kasa. Kuna tunewa ita wannan kasa ta faranshi ita ce kawohin watsa labaran su suka rika cewa yana cikin rami, bai shi da lafiya, ana muzanta mishi. Shikenan sai shugaba da muka gaya masa muka ce to ya cancanta wannan mutane in sun zo tun da sharaɗi ne a ba su hanya su je su ga inda yake ciki. Kuma kowa ya gani a radio mai foto, ni ne ma na raka su muka je muka same shi a cikin gida wanda ni na san da gidan na saba zuwa shi tun ina aiki da marigayi tashi mamaka. Kuma abu biyu suka tambaye shi, ko su ce tambaya ɗaya suka mishi, menene wani hali yake ciki. Bai da lafiya, ya ce lafiyar shi ba. Kana buƙatar wani abu, ya ce abu biyu yake buƙata. Da farko a dawo da wuta da aka cire a gidan da yake ciki. Da biyu akwai yaransa wanda suke tare da mai ɗakin shi, ya ce yaransa yana so a bar shi ya tafi. Ko da yake can tashin fari shi ne ma ya ce a bar shi da iyalin shi, amma wannan sa'in yana tambaya a bar yaransa ya tafi. Dalilin da aka bari a gan shi saboda su waɗannan turawan sai suka rika ɗagawa ana wulaƙantar da shi, an hana shi abinci, yana cikin tsanani, yana cikin ƙuntici. To kuma kowa ya san ba haka bane ba. Har muka gaya musu mu da kanmu, Jori Hamani Allah ji kansa shekara 13 a ɗaure a Damagara. Muna yara muna zuwa makaranta, hanyar inda aka tsare shi ma bayan mai yarda ya je can. Ba a taɓa ji ba Faransa ta ce a sake shi, ko sai da yawo ta ce ana so a san me yake ciki. Ba wanda ya taɓa ji, sai da lokacin sake shi da Allah ya kawo aka saka shi. A lokacin wa'adin tahiyar shekara ya zo ya tafi. Lokacin da aka yi juyin mulki na Muhammad Usman, kowa ya gani, tandubiya aka kai shi, ya samu kwanaki a can a daure. Ba a ji ba sai da yawo ko faranshi ko wata ƙasa can daban sun ce suna son su san me ya same shi, ya ake ciki. ba wanda ya taɓa nan ya musu. Bayan Muhammad Usman, General Bari Allah ji kansa, shi bai samu mafuta tun da kowa ya gani abin da ya same shi, Allah ji kanshi. Bayan General Bari sai Muhammadu Taja Allah ji kansa. Na ce musu mu kanmu muna tsakar taro na ministoci, aka zo aka tarke mu, ba ma shi Taja ba, mu kanmu bayan da ba a yi mu da mu. Muna gidan sojina wata ɗaya, kurkuku sati, ɗarmin talala a cikin gidajenmu wajen wata 6 da wani abu. Ba a taɓa jin su sun ce waɗannan mutane a rasu. Barantana shi shugaban ƙasa wanda ya yi wajen wata 16 ko 17 a rufe a gidan kaso. Kowa ya gani gidan kaso aka kai shi. Ɗansa shi ma Allah ji kansa a can ya ɗauko malatin da ya kai shi lafiya. Yau kusan shekara guda yau da ya bar mu, shi ma a can gidan kasa. Wane ne ya ji an ce a ce a gami yake ciki, kaka yake ciki. To amma duk da haka shi tsohon shugaban kasa ne wanda Ahmad Bazo, mun je mun gan shi yana cikin nan falai lafiyarsa. Kai kan mu je nesa, mu yawa abinda muke magudu turawan wanda neman mutuwa shi suke. Ku yi tunani, ku yi nazari, ku gani. Yana cikin wannan abin suke zancen su kawo hari. Ba ka kawo hari, wa zai fita a ciki? To muna tuhumar su da wannan abu. General Tumba
ya ba ku labari abu ne akwai hujjoji wanda suka gamsu sosai na nuna cewa akwai hannunsu dumu-dumu a cikin abin na rashin kwanciyar hankali a ƙasar. To wannan shine sharaɗi na biyu na cewa a bari a gansa, kenan sun gani su ga abin da yake ciki, shi da kanshi ya ce ga halin da yake ciki. Sharaɗi na uku shine a ba da misalin wa'adin da za a yi wannan gwamnati na riƙon ƙwarya. Shi ne muka gaya musu kamar yadda shugaban ƙasa Janar Chani ya sanar a cikin wata sanarwa da ya bada na 'yan ƙasa, ya ce ba su zo wadda su zauna ba, zo ba da mu zauna. Za a yi riƙon ƙwarya na lokacin da ba zai iya wuce ba shekara uku. Sai suka ɗauka ya ce zai yi shekara uku, kowa ya gani, har ya sa waɗannan malamai na Najeriya suka dawo don su samu tabbatar da cewa haka ɗin ne. To na farko nuna hanyar yarda da su, na biyu a bari su je su ga shugaban ƙasa, na uku tsohon shugaban ƙasa, na uku a ba da misalin lokacin da za a ɗauka na gwamnatin riƙon ƙwarya. Kenan mun cika dukkan sharuɗan da aka ɗora mana. Suka ɗauki jirgi suka koma. Muna jira a yi kiranmu a ce mana an ɗage wannan takunkumin. Sai muka sake samun wani sabon sharuɗa da aka ɗora. Kai har ya kai inda muka abin muka gaji da shi, muka mai da hankali wurin yaƙi da wannan ta'addanci da ake kawo. Magana ta biyu ita ce da makwabtanmu mutanen Algeria. Sun kawo initiative, wato suka ce suna son a ba su hanyar da za su kawo taimako nasu na neman sulhu. Sai muka ce musu to akwai sharaɗi guda uku. Na farko, ku ne ƙasar ku ta hwari da kuka tashi kuka ce ku yarda ba a kawo ma Nijar hari. Muna son ya zamanto ku tabbatar ma da duniya lalle ku yarda da wannan ba a cikin takardar da za a yarda. Na biyu, kowa ya san irin gwagwarmaya da kuka yi na neman incin kan ƙasar. Muna so kamar yanzu mu da duk kowane ne da iyayenmu da yayinmu da iyanmu da ƙanninmu aka tashi, da magabatanmu, sarakanmu da malumanmu, muka ce incin ƙasar mu muke so. Muna so ku kawo goyon baya a kusa. Kuma na uku, sharaɗi na uku shine muke so ya zamanto abin da ya shafi fatauci tsakanin ƙasashen biyu, saboda 'yan kasuwanmu suna son su samu hanya inda za a, tunda benin sun rihe mana hanya, ko da yake can ƙasar Togo mun samu inda za mu kewaye mu shigo ta Burkina Faso. Wannan zai ba ni damar ba da amsa a malamin coci cewa lalle akwai matakai da aka ɗauka na kawo abinci. A bisa wannan tambaya shine lalle ce maka akwai hanyar da ake so, hanyar da ta shayi Togo za a biyo ta Burkina Faso. Sojinan su ne za su tsare motocin wa'annan har Allah ya sa abincin nan ya shigo. Dan Allah ku ji ba ku gani, wai an rihe mana hanya dan ka ya shigo da kuɗinmu, mun je mun saya, muna so mu shigo, kuma sai a tura 'yan ta'addan nan hallo su tare motoci. Kudi ba ku gani wannan abu, wannan rashin adalci. Magana ta uku shine jakada na Faransa. Ai kun gani abin da ya fauka. Shi jakadan wannan da Allah ya kawo ministan na harkokin waje, sai na ce to ka yi kiransa ka ce zo za mu tattauna da shi, tunda muna son su mutanen wannan su san halin da muke ciki. Wai sai ya ƙi ba shi amsa, sai ya ma maga takardar ministan nashi ya aika mishi message basa telefon. Na ce to ka sake aika mishi takarda a rubuce ya san lalle kai ne
minista ya aika mishi sai ya sake aiko hallo bai so ya mishi magana saboda yadda ya dauka mu haramtattu ne ba sa magana da mu. sai na ce to ka kara aika mishi takarda wannan sa'i ka ce mishi prime minister yana so ya zo mu tattauna tun da su can masu gidan shi sun sa a yi kirana. sai cewa ba zai zo ba saboda yana tsoro a kashe shi. to ni da kaina na je na same su a ce wannan mutumin a baya shi kwana biyu bar kasan wannan rashin kuma ya tayi yawa. shugaban kasa da su duka suka ba da goyon baya suka ce ya fita ya tafi yasa. kowa ya gani inda shugabansu ya fito ya ba bakere ya ce ba zai tafi ba kamar dai gidan uwayensu. wajen sati biyu muna tattaunawa da su ko da yake ma shugaban yana cewa ba sa magana da mu suna magana da kwarai da gaske har sun san misali bayan wani tun 2008 lokacin da aka yi zancen uranium da Allah ji kansa da montage kuma ya zama to sojinansu da suke cikin nan ba su namu su ma aka yi zancen su bara mana kasa. to abinda ya tunzura su sai suka ga haɗin kan ƙasa ɗayan ƙasa gaba ɗaya da taro na al'umma a wurin wannan ya ba su tsoro. zai ba ku bayani a bisa yadda ake ciki. an ba da lokacin da za su tafi suna son su ɗauki dogon lokaci a cikin kansu kan lokacin nan a yi juyin mulki ko tashin hankali ya shiga tsakaninmu ko kuma su 'yan ta'adda su kawo hari ko daga ciki 'yan horar hula su ce ba su yarda ba a biya ba albashi hankali da ya tashi. to abinda muka gaya musu yau ko an share mu nan gaba daya tunda kowa Allah ya sa mishi lokacin da zai rayuwa in ikon ne Allah ya bada shi ya sa mishi wa'adi kuma Allah kadai ya san menene zai faru a gobe. ko da sun hudda mu yau gaba ɗaya sun kashe mu 'yan ƙasar Nijar kan mage ya waye babu wanda zai yarda su koma su ci gaba da abin da muka gaya musu muka ce musu yanzu mu masu tashi hankali su tattara kayan su tafiye su. magana ta gaba ita ce tsakaninmu da Burkina Faso da Mali. waɗannan ƙasashe 'yan uwanmu ne makwabtanmu ne kuma ba yau ba ake tare bayan da za a yi ku raba mu da su bayan da ba su yi ba kar ku tafi da su kar ku je kaza. to muka yi sa hannu bisa takardar da in an taɓa mu za su kawo mu goyon baya in an taɓa su za mu je mu kama musu. to wannan yake tunzura mutanen ECOWAS suna gani a ƙarshe kenan mai yiwa ne wa abinda ba su so ya wakana. to ba abu bane ba kaɗai na tsaro tunda akwai abin da ya shahi na cigaban ƙasashenmu abin da ya shahi fatauci da abin da zai kyautata rayuwa ta al'umma kuma wannan sai illa masha Allah insha Allah za mu ci gaba da su. kuma mun ba da labarin jakadan kasashen waje mun tattauna da su mun gaggaya musu duka. kun ji labari na wanda yake wakiltar taron kungiyar ture union european kowa ya ga ya zo na amshe shi ya zo ya shiga biro na mun tattauna da ce mushi ga abin da ake ciki kuma ku yi kokari ku dawo tunda abin da kuke zawa da shi na talakawa ne. muka rabu da shi lamun lafiya. kawai da safe sai muka ji sun aiko sanarwa cewa su ba su yarda ba da abin da ake mu haramtattu ne. na ce to shi kenan sai na mushi waya na ce ina sa in sani kai ne ka ba su ka musu ƙarya kuma a sake tuhuman ai a talabijin ne ya ji wani ɗan jarida ya ce
su sun rabu da faranshi kaza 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 da to shi ke. Sai na sa aka rubuta takarda na ce makonan majo ka yi kiran shi ka gaya mai dama ya yi karambanin zuwa gidan wajen shi wancan jakadan na turai na faransa. Daga yau idan ya kare shi ma za mu kore shi da kasar. Ya yi kiran shi ya gaggaya mai wannan abu yana da ciwo. Wane ne zai je kasar faranshi ko kasar turai ya je yi babakere da suke yi? Ba wanda yake iya haka. Kina kasar mu tilas mutane su a komo wannan kishin namu ya dawo. Tun kan su san ko menene muke da sarakai mu a kasashen mu, muke da malaman mu. Kenan baya ta yadda za a yi da su. To a takaice magana ta ƙarshe shine na su wannan 'yan ta'adda wanda ana ce musu jihadis. Jihadis mai kenan wai a sunan musulunci su zo su tarda ƙauye su kashe mana sarakai, su kashe mana barumai, su kunna ma rumbu wuta, su tafi da bisashenmu, su hana yaranmu zuwa makaranta, kuma wai a sunan musulunci. Shek ya sani ni Allah ya ce innamal mu'minina ikhwatu, duk musulmi 'yan uwa ne. Inda suna aiki da wannan ba ta yadda za a yi su zo su ce za su zo su dauki abisi. Kuma magana da ya faɗi yanzu zai maimaita muku ta. Muna da takamaimai a hannu hujjojin da su turawan wa'annan su suke gaya musu a waya ga yadda za ku yi, ga yadda waye za ku kashe, ga makamai da suka kawo musu, duk wannan akwai su a aje. A ƙarshe shi ne wannan sanarwa ita ce kamar yadda shi general Chani ya tambaya mu shaida muku haɗin kan wannan 'yan ƙasa ya zamanto ya ƙara zama danko, ya zamanto yadda aka taho wannan a yi wannan tafiyar. Lokacin ya zo inda su waɗannan mutanen su za su rika zarwa cin rani ƙasanmu insha Allah. Arzikin da yake ƙasanmu a yadda masana suka gaya mana, dutse wannan na arziki na cikin ƙasa wanda ya yi komi mahimmanci a duniya guda 18. A ƙasar Niger akwai guda 13. Ruwa na cikin ƙarƙashin ƙasa, ƙasar wannan ta Doso daga Tano ta har zuwa Tenere babu inda ya yi shi ruwa a cikin ƙasa. Wannan ma suna hangen shi. Wannan jihar wannan ta yamma ƙarfi da yake cikin ƙasar nan ta sai ya kewayo har ya zo Tilaberi, aka kewaya wajen wannan. Akwai zinariya, akwai diamond, akwai gawayi, akwai iranium, akwai man fetur, akwai gas. Wallahi ba ta tsiniya ba ce. Allah ne ya kawo ya sa a cikin ƙarƙashin ƙasar mu wannan. Kuma kuka diba ma a bisa wannan karta ta ƙasashen Afirka a tsakiyar wannan da muke, baban zaba Allah ya yi haka. Kuma ƙasar Nijar tana cikin ƙasashen da Allah ya mana wata baiwa wadda kai ko shugabanninmu ba su taɓa shiga hanyar kowa. Shine na faɗi kwanaki a cikin turanci, tun daga Jihar Hamani har zuwa ƙarshe babu wani wanda ya taɓa shiga ra'ayin wani. Kowa ya tashi in bai kawo goyon bayan shi abinda za a ci gaba, bai taɓa buɗe baki ya kawo wata magana. To ku diba su wa'annan guda uku wannan shugabannin wanda suke daga waje suke nema a kawo mu hari. Makwautanmu na Benin ya yi zancen su, can Cote d'Ivoire da shi can na Senegal. Mene ne ya gama mu da mutanen Senegal? Ya gama mu da mutanen Cote d'Ivoire. 'Yan Benin su ma 'yan uwa ne ba. Amma shugabannin kawai saboda bature ya ce ku yi, kawai ku zo ba gaira ba mu da ƙasar mu ba mu shiga hanyar ku ba. Da Allah wani abu mutane ku duba, ba zancen siyasa a ciki. Abu ne na kawai ƙasar mu ce Allah ya kawo mu ya samu a ciki. Allah ya mana mutane masu mutunci,
to kawai dan dai wani lokaci ya zo an ɗan saki hanya an zo sun shigo sun addabe mu kuma yanzu lokacin tahiyar ku yayi shikenan to wallahi ba za mu bari ba insha Allah. Shi yasa a makarantunmu na yara wanda suke ciki muna nan muna aiki yadda za a yi a dawo da al'adodinmu a cikin makarantu, yaranmu a dawo da su a koya musu yadda mu aka koya mana muna kankana wanda aka bari, ya zamanto duk abin da ya cancanta karatunmu wanda muka san shi na al'adodinmu da na addininmu a koya ma yaranmu su tashi da shi. Su ne manyan gobe, kuma darajar magabatanmu shi ma yana ba su tsoro su ganku a cikin wannan zaman wannan, tunda su ba su san da wannan ba su san ba tun kan a yi kakanninsu Allah ya sa ya ba ku fusa'ar da za ku gyara zaman yau. Da wace irin demokaradiyya ce ba ku sani ba? A ƙasan ice za a taru, sarki ne magana ba mai tada ta a cikin nasa, kuma shi ma sarkin sai ya tara makarrabansa ya yi shawarce su. Allah ya ce wa shawaruhum fil amr, haka ya ce ma annabinsa ka shawarce su da bisa duka al'amuransu. Haka nan kuke yi, haka nan malamai suke yi. Al'ulama warasatul anbiya, ku ne magadan annabawa, ku ne kuke nuna mana hanyar da za a bi. Wannan yana ba su tsoro, to shi ne ba sa so mu komo, za mu komo a bisa wannan. Daga nasa bangare, ministan kasuwanci ya kira wani taron manema labarai domin yin raskuna dangane da ziyarce-ziyarcen da ya gudana a ranar jiya, inda ya kasance a shagunan manyan 'yan kasuwa masu shigowa da kayayyakin abinci musamman shinkafa. Ministan ya yi waɗannan ziyarce-ziyarcen ne domin ya ga halin da ake ciki game da zancen samar da shinkafa a cikin ƙasa, musamman a daidai lokacin da farashin shinkafa ya yi hawan gwabran zabo a cikin ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayanin da minista Asuman Saidu ya yi wa manema labarai. Wannan tahiyar da mun ka yi ta tana da nihi biyu. Na farin d'abord shine don mu san da abinci na shinkafa wannan bisa ga wacce ta muke. Na biyu shine gwamnati ta samu bisa ga wannan tahiyar matakin nan da ya kamata ta ɗauka, saboda lokaci duka bai kamata ba a ce wani abu ya riga yin ba, a ya kamata a ce an yi anticipe ko ma menene ka hanyar faru. To shine mun kai, kuma alhamdulillah ba mu samu opposition ba na 'yan kasuwa. Duka sun tura mutanen su duk inda mun ka tahi, an taka mun samu an buɗa mana duka mun gani, kuma sai mu ce alhamdulillah. Me yasa nake ce alhamdulillah? Saboda lalle akwai wasu mangazunan da muka zo muka iske abinci, amma abincin da yawa ciki shine maka, shine mai, shine gari na yamburu, duka wannan akwai shi. Don bisa wannan ne sai mu ce ke unhwanin hitar da mun kai mun same shi yanzu. Munaye makingi gwamnati kamar yadda kun ji shugaban kasa ya gai, abinci na ɗan ƙasa abinda za a ci ba abin wasa ba ne. Da su 'yan kasuwa da mu gwamnati da waɗanda ga taya sosai 'yan ƙasa, kowa yana bisa ga wuyan shi na ya tashi saboda ya sa duka Nijeriya inda yake ya ci ya sha. Sai mu ce ma 'yan kasuwa su ƙoƙarta abinci su yi ta kawowa, amma su dibi tahiyar da take su san da yau jiya sun samu, yau sun samu, duk abin da ake samu yau cikin lahiya na aka yin shi, kuma lahiyar nan gwamnati ce ke yin shi, ke bada ta lahiya. Kenan ya kamata su ma su ka goyon bayansu, paske abin da ake ce ga mutane su yi tamma su ce ke ana sha da baya a ƙarya ne. Tun da gwamnati ta ce adda ƙarshen ta ɗauki matakin ne, saboda shi ne muke son mu gane mu juna duka.
a gane ma juna kowa shi juyan rolkin shi dai an ka ce wahala 'yan ƙasa wahala kowa ce kenan ban ma yarda a ɓata muna tahiya wannan bayayewa saboda shine muke son duka inda mutane suke wanda sun san suna da hannuwa cikin kasuwanci to su tahi tsaye su ma su kama rolkinsu ne na 'yan ƙasa ɗan ƙasa bai kamata ya gana shi ba shi na cikin mugun hali ya ce ya bar shi hakan nan ga mutane su manta da gwamnati in ta kai cikin wani lokaci tana iya ɗauka abin nan naka ta yi abin ta girama da shi gan mutane su manta da wannan don ba a kai ga wannan lokaci ba a zuwa kuma ga wannan amma mutane su tahi tsaye su saki jikinsu su mai da abin gada ya taho da ake nan ana yin shi ciki ba abin nan da za ya jima ba abu ne wanda yake inda an ka tashi an ka kama to insha Allah ita za mu yi ciki kuma gwamnati tana nan bisa ga wannan hanyar na a ita cikin gaugawa Niger dai alhamdulillah kuma yunwa ba a yin ta nan cikin ƙasar ga tamu inda yarda Allah in kun ka lura yau ga yadda muke ta yau abincin ɗan ƙasar Niger yanzu wanda yake da ƙarfi kwarai shi na shinkafa da abin da muka sani haci ne mai yanzu duka yawancin mutane shinkafa ta suka ci saboda shi ne kuke ganin kama duk abin da yake shigowa sai a ga ka baya isa don shinkafa ce mutane suke ci kwarai yanzu kenan bisa ga wannan ya kamata duka manoma wanda suke noman shinkafa nan ya kamata a sake tahiya da suna sai da mutanen kasashen waje wanda ke zarfa suna sayan shinkafa wannan fadi ana taya ana sai suwa ana gyara wani wasu kasashe can to ya kamata wannan a bar shi saboda nan cikin kasanmu muna da kamfani biyu waɗanda suna sayan shinkafa nan suna gyara ta ana sai da mutane to ya kamata a ba da ƙarfi a goya musu baya saboda su samu wannan shinkafa da ake noma nan mu ta tsaya nan gare mu ta yi ma 'yan ƙasa amfani na biyu shine kuma mun ka gane da dole sai mun koma bisa ga mu tare da a samu a gyara harkokin opvn ta samu bisa ga duk abin da aka ta na infrastructure wannan a rika amfani da su saboda talaka duk inda shike ya samu abinci nan nashi cikin gauga kuma ya sami shi kusa gare shi don ku wannan magana ce nake so in kara kuma mu da kanmu ya kamata mu goya ma wannan structure kin a kama musu 'yan kasuwa su kuma ya kamata wanda adda hali su shiga noman shinkafa tunda muna da hilaye da yawa wanda garuwa ya kamata a ce mutane suna noman wannan yayin kun kadi ba wasu kasashe kamar ku doka yanzu burkina ku doki kakin mali ku doki kakin duka wanga da kusa gare mu suna shinkafa da suka noma ita suka ci da su to mu muna yin wannan saboda dabar hili mu mun hida yawa hili ruwa muna shi muna an harin da ruwa na sevare ba mu da abin ga teku amma muna da ruwan ƙasa wanda babu wani cikinsu wanda adda irinsu to ne ya kamata a ce mun yi unhwani da wannan mun sauya tahiyar tamu saboda mu shiga cikin lokaci dan lokaci yanzu ba ka jira wani ya taya maka da wani waje kai na kamata kai kanka. Wata muhimmiyar tauga ta ma'aikatan ministan noma da kiwo karkashin jagorancin mataimakin sakatare janar na ma'aikatan ministan noma da kiwon ta kai wata ziyara aiki a cikin jihar Difa domin duba inda aka kwana dangane da ayyukan na yi ma dabbobi alluran rigakafin kamuwa da cututtuka. Ga dai wakilinmu na huskar jihar ta Difa Abdurrahman Bukari da karin bayani a cikin wannan rahoton. Ma'anar wannan rangadin da ita wannan tawagar ta yi a karkashin jagorancin mataimakin magatakardar ofishin ministan da ke kula da noma da kiwo shine na ganin yadda ake zartas da wannan aikin na fushin dabbobi a nan cikin lardun Difa. Wannan kuma biyo bayan kaddamar da wannan aikin da ministan da ke kula da noma da kiwo ya yi a garin Ingal.
Banban da haka wannan tawagar za ta yi amfani da wannan damar domin ganin yadda damuna ta zamanto a game da zancen ciyawa, inda a wannan shekarar ta bana al'amarin na bada tsoro a wasu yankuna na lardun difa tamkarar karkarar kinjandi da ke cikin kwamitin gaskeru, inda a nan ma wannan tawaga ta yada zango domin saduwa da makiyaya. Mun san akwai sallar gishiri da ake kema kirsale, to bana wannan sabon gwamnati da ya zo yake ba lokacin sallah ba ne, lokacin adiba bukatun mutane a daidaita a gyara musu ayyukansu don a ci gaba. Don shi ne ministan mai kula da noma da kiwo alhaji maman usman ya tambaye gwamnati a yi dubara a yi shaushawan bisashe don cututtuka suna da yawa a rage asara. To kamin sallar nan sai aka ce shaushawan ne za a yi. Cikin shaushawan nan ne muka samu magani da aka gwada muku kwanakin baya, sai muka zagayo mu gani hanyar da magungunan nan suka bi. Lalle ko alhamdulillah da muka ta yi a kan hanya ma muna gani akwai matsaloli. Wani irin matsaloli adda kwai? Makiyaya suna nan suna dawowa wajen fannin noma, wajen kudus, abin da ba mu saba ba. Maharin wannan mine ne? Babu kyawa, bana ba mu ji dadin damana ba ko kadan. Amma sai mu ce alhamdulillah, abin da Allah ya yi sai mu yi kokari mu yi aiki da shi. Bisa kan wannan ne muka yi shaushawan. Bayan shaushawan akwai abin da muke kim da parasitan, magunguna masu kashe susaye cikin ciki. Bayan wannan akwai vitamin. Don mi vitamin? Bisan da bai da karhi bai koshi ba, bai da karhi kenan muna gudun cuta, a kara musu vitamin don mi, don su samu dan karhi, su samu rayuwa, mu samu dan nono kadan ko kiba kadan kahin mu sa su a kasuwa. Lalle ko alhamdulillah mun gamu da makiyaya, mun yi musu magana, sun yi murnan da wannan. Yanzu war haka alhamdulillah mutane na zuwa ta fifi, ana nan ana shaushawa. Bayan shaushawan sun yi kukan da suka yi kuma wanda muka gani ne. Yau filin banza adda kwai inda ya kamata mu samu kyawa babu. A azawa makiyayi kahin ya samu buhu guda na haci sai ya sai da bunsuru 3. Wannan babban matsala ce. Bayan wannan akwai inda kyawa kadan babu rijiya, babu ruwa, wannan kuma matsaloli ne. Sai suka tambaye a yi musu rijiyoyi, a kawo musu dussa mai rahusa inda gwamnati ya saba, wannan zai rage musu asara sosai. Kuma mu ma mun gaya musu su yi kokari duk masu bisa da yawa yau su rage. Yau ba lokacin da za a ce ina da 1000 kaza, a'a, gwanda a ce kana da kadan masu kyawo, masu baka nono, wanda ka sai da za ka samu kudi mai albarka, yahi da yawa mu kai shi wajen mahauta. Ko mahautan gwanda ake mun kai bisan kwarai. Ita dai wannan fitar na ƙara tabbatar da niyyar magabatan wannan ƙasa tamu domin ceto makiyaya tare da dukiyarsu. Mu karkare shirin da waɗannan rahotannin guda biyu da abokanmu na jihohin Agadas da Damagaram suka aiko muna dangane da irin yadda aka koma karatu a ranar jiya a cikin waɗannan jihohi, musamman gwamnonin jihohin guda biyu ne kowane daga nasu bangare ya gudanar da ziyarce-ziyarce. Ɗalibai da malaman ba da horon ilimi na boko a yau ne suka kama hanya zuwa karatun boko bayan sun shanye watanni 3 na babban hutu. Albarkacin hakanan ne a yau da safe gwamnan jihar Agadez na David Gade Ibrahim Isa ya kai ziyara a cikin wasu azuzuwan makarancin nan boko na gwamnati da masu zaman kansu domin gani ma ido yaya ne tashin karatun boko na shekarar bana ya kasance a cikin wannan jiha ta Agadez, da tubarakalla sai a ce duka inda gwamnan jihar Agadez ya kai wa ziyara ya isko dalibai da malaman koyarsuwa a shirye sai kama aiki. Tashin karatun boko
da ya zo daidai kan cikin wasu halayya ne da ƙasa take ciki. Gwamnan jihar Agadez Jihadi Brigade Ibrahim Isa a cikin wannan ziyara ya raba ma ɗaliban kayan karatun boko kakin kuma ya ƙara musu kuzari da musu fatan shekara ta alheri. An ɗauki duka matakan da suka kamata na kyautata tashin karatun boko na shekarar bana. Magashin garin Agadez Abdurrahman Turawa. Mun zo mun zagaye cikin duka lakwaloli na garin Agadez. Yadda kuka gani talibai sun zo lakwal, mushina sun zo, kuma an ba da kayan aiki. Gwamna ya yi amfani da wannan lokaci na jan hankalin matasa kan cewa wannan tayya ta ƙasa da ake yi tasu ce, su ne ake nema ma gobensu. Ya ba da sako na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani da shugaban gwamnati Lamin Zen kan cewa wagga sabuwar tayya da aka yi tayya ce ta a kama ma ƙasa gaba ɗaya, arzikin ƙasa ya komo ga ƙasa, 'yan ƙasa su shiga gaban tayyar ƙasarsu. To yara sun gane ma wannan manufa, kuma alhamdulillah gara Agadez babu matsala ko guda wadda aka tabbata wadda za ta kawo cikas ga tayyawa ga lakwal ta wagga shekara. Shine magabata suka ba da jan hankali ga duka wanda yake harkar lakwal ta shafe shi kan gurin da ke ƙasa ke da. Bana ga yadda mushina da yara duk suka faɗi, lakwal za ta taya lahiya, babu wata matsala da muke dibi akwai ta. Gwamnan jihar Agadez tare da tawagar da ke rake shi sun ziyarci makarantar CS a Bawaje da cibiya ta koyon ayyukan hannu CFPT da makarantar ajin karamin ilimi ta Misrata da CS Bribe Gasa da sai Franco Arab Asode, duka inda suka bi sun isko dalibai da malumai na ba da horon ilimi a cikin fara'a da fatan shekara ta gudana a cikin tsanaki. Albarkacin wannan kama karatu na bana, gwamnan jihar da magaram wanda yake tare da rakiya sauran magabata na bariki da na gargajiya, daraktoci a fannin ilimi a kowane fanni, wakilan kungiyar iyayen yara, sandika daban-daban a fannin ilimi, ya zagaya a makarantu da dama domin duba da lura da komawar 'yan makarantar da malumansu azuzuwansu, kama tun daga makarantar ba da horo game da dubarun ayyukan hannu wato LP ana, zuwa makarantar firamare mai sunan Abba Lele, koleji mai lamba 7 inda ake koyar da harshen larabci da faransanci, sai kuma a ƙarshe makarantar EPAC inda nan kuma ake koyar da al'adunmu na gargajiya da muka gada. A ko'ina gwamnan jihar ta da magaram Colonel Isufu Labo ya lura da akwai alama ta kware ta kama karatun na bana, kuma ya gamsu sosai da yadda yara suka lakanci karanta sabon taken ƙasa. Jim kaɗan bayan ya kammala rangadin nashi, gwamnan jihar da magaram ya mana bayani bisa kan sakonni daban-daban na jawabai da yi a cikin makarantu daban-daban. Musu jawabi, musu gargadi domin wagga shekara mu samu ci gaba cikin mu a huska karatu gaba ɗayan shi. Mun musu jawabi bisa kokari wanda gwamnati ya yi na kawo kaya isasshi waɗanda za mu aiki da su cikin wagga shekara. Allah da yarda shi jiya mun karbi mota kamar 3 wanda suka kawo mana kaya, kowace tana dauke da ton 50 na kayan aiki na rekol, kenan in an gama su sun yi ton 150. wannan kaya sun zo, kuma mu umarci mayan shugabannin wannan sashe na karatu su yi kokari cikin kwanaki kaɗan su aika wannan kaya cikin kowace makaranta wadda ke da kwai cikin jihar mu. Sai mu ce kuma mun masu jawabi bisa halin da ƙasar mu take ciki, kowa ya kama jikin shi, mu haɗa kanunmu domin mu samu nasara. A nan cikin jihar Zandar mun samu ci gaba dangance ga ƙarin ilimi, tunda a shekara 2021 muna da kaman kashi 20 bisa 100 a ci gaba na karatu. A 2022 mun samu kusan kashi 30 da wani abu. Shekarar ta ƙare kenan ta 2023 mun samu kamar kashi 50 bisa 100 na ci gaba. To shine muka ƙara musu ƙarfin gwiwa domin wagga shekara
ta tsakanin 2023 zuwa 2024 mu samu mu kai kashi 70 bisa 100. A ƙarshe gwamnan jihar ta da magaram da sauran magabatan sun rarraba kayye da sauran kayan aiki ga ɗaliban shaidar ba da izinin soma karatun a wannan shekara ta 2023-2024 a hukumce a fuskar jihar da magaram. To masu kallon sauraron mu da wannan rahotannin muka zo karshen shirin namu na maraicen yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake muku fatan alheri mu huta lafiya labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda Kubra Illo za ta zo muku da wani sabon shirin.